da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mahalici makadaici mai kowa da komai wanda cikin nufin sa da kaddarawarsa ya sanya rayuwarmu ta kawo warhaka. Muna salati, muna sallamawa ga fiyayyen halitta manzonmu, manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka ‘yan uwa masu albarka, yau ɗaya ne ga watan Allah Jumadal Akhir, wata na shida a kalandar Musulunci Hijira, yau shekaru 1400 da shekaru 43, wanda ya yi daidai da yammaci na hudu ga watan ɗaya miladiya, yau shekaru 2022 kamar yadda suka ce. To Allah buwaye, mai tsarkin sarauta ya nufe mu da haɗuwa a wannan majalisi, na santa a wannan masallaci mai albarka na ƙungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatu sunna, kafawan fadilatu Sheikh Isma'il Idris ibn Zakariya, tagammadahu Allahu bi rahmatihi amin, wanda mataimakin malam na farko a yau fadilatu Sheikh Muhammad Saniya Hayajingir hafizahu Allahu wa ayyada yake jagorantarta a wannan ƙasa tamu ta Sudaniya, ƙasar da ake ce da ita Nigeria. To Allah ka taimake mu. Muna karatu a cikin wannan littafi na Fathul Majid, yau za mu shiga sabon babi, shafi na 187, kaulillahi ta'ala, ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun wa la yastati'una lahum nasara wa la anfusahum yansurun. Bayan mun fito daga cikin wani babi wanda yake magana akan istighasa bi ghayrillah aw yad'u wala, neman agaji ga wani Allah ko kuma kiran wani Allah ba Allah ba, wannan kafirci ne tsagware, wanda ya yi haka kuma sunansa mushriki, wanda ya haɗa Allah da wani. To yanzu kuma za mu shiga babi da yake magana a kan ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun, su mutane suna yin shirka da wani abu wanda shi bai halicci kowa ba, bai taɓa yin halitta ba, alhali su abubuwan da ake yin shirkar da su su ne aka halitta su. Shi yasa Allah yake cewa wala yastati'una lahum nasara, ba su iya taimaka musu ba in sun kira su, in sun yi shirkar da su, to abinda suke nema a gunsu ba za su iya taimakon su da shi ba.
hatta su karan kansu wa'anda ake kira din inji Allah ba za su iya taimakon kansu da wani abu ba. To kaga ku wanda ya zan haka menene amfanin neman taimakonsa? Babu. Me ya amfanin bautata masa? Babu. To kenan in za ka yi bauta, ka bauta wa wanda ya san kana yi, duk inda kake ka kira shi yana jinka, duk inda kake yana ganinka, sannan kuma shi yake da abin bayarwa, bai da bukata. To kaga anan su wa'anda ake kira din in an shiga musiba ko a je a samu kabarinsa ana wasu abubuwan da ba su dace a gurin ba, shi ma bai iya wani amfani da kansa komai. To ballantana kai mai kiran ya amfane ka, kaga kayi aikin manza ke, to me ya amfaninsa? Rashin yi. To saboda haka babu yayi magana akan wannan. To shine Allah yake cewa kamar yadda malam ya ce, babu qaulillahi ta'ala, wannan babu zai yi magana ne cikin fadar Allah madaukakin sarki. Allah ya ce, ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun. Yanzu kuna yin tarayya da abin da bai halitta kowa ba, bai halitta komai ba, alhali su ne aka halitta, wala yastati'una lahum nasara, kuma su wa'anda ake bautatawa din ba su iya samun ikon taimaka musu, wala anfusahum, ba ma su ba, hatta kawunansu yansurun ba sa iya taimakawa kawunansu. To duk mutumin da bai taimaki kansa ba, to yaushe kake tsammanin zai taimake ka? To wannan kuma hankali ake jefa wa wannan tambayar, hankali shi ake jefa wa wannan tambaya ya yi tadabburi, ya yi tintini. Duk mutumin da ba zai iya taimakon kansa ba, to yaushe zai taimake ka? Kaga in ka ce zai taimake ka, to ba ka gaya wa kanka gaskiya ba, ka yaudari kanka. To wannan faɗa ce ta Allah. Qauluhu ayushrikun, malam ya ce, faɗa Allah maɗaukakin sarki da ya ce ashe suna yin shirka, tarayya da Allah, fil ibadati, a cikin ibada. Qala al-mufassiruna fi hadhihi al-aya, malaman tafsiri sun yi tsokaci wajen fassara wannan aya, ko ayyuka ne wanda gabanka za su aikata. Maganan nan da aikin nan a bayyane za ka yi ko a ɓoye. To Shekul Islam Ibn Taymiyya rahimahullah ya ce wannan shi ake cewa ibada, shi ake cewa bauta. To kaga kenan ashe kalmar da za ta fito bakinka, idan kalma ce wacce Allah yana son ta ka faɗa, Allah yana son ta ka aikata, to in ka faɗi wannan kalmar sunansa ibada, Allah zai baka lada. To kar ka yadda ka haɗa Allah da wani a cikin wannan kalmar, ko kuma aiki ne wanda gabanka za su aikata, matuƙar wannan aikin Allah yana son wanda ya aikata aikin, ko yana son aikin, a ɓoye za ka yi aikin, babu wanda yake ganin ka sai Allah, ko kuwa a'a a bayyane za ka yi aikin Allah yana ganin ka? To wannan abin shi ake cewa ibada, shi ake cewa bauta. To kaga kenan ashe
kalimar da za ta fita bakinka matukar Allah bai san wannan kalimar, to kar ka aikata shi da sunan addini ko bauta. Ko kaga wannan jan hankali ne na musamman ga masu faɗa wa'ensu maganganu. Kaga mutum ya yi tintiɗe zai faɗi, madadin ya kira Allah sai ya kira wani Allah. Ko kaga mutum ya faɗa haɗari shi ya san mutuwa zai yi, amma don rashin rabo a lahira sai kaga yana kiran wani Allah kuma. Ya wane, ya kaza, ya kaza. Wai wannan shi ne ibada. To shi wannan nan da kake kira ba ka da tarihi ne? Me ya same shi? Ya ya gama da duniya? Shi wannan nan da zaka kira ba doron ƙasa. In an ce ka nuna inda kabarinsa yake ba ka sani ba. Ba za ka kai kanka inda kabarinsa yake ba. Kuma ko da ka kai kanka inda kabarinsa yake, yana cikin kabari, ba zai iya tsinana ma wata tsiya ba. Bai iyawa. Dan duk wanda kaga ya mutu wallahi an fi karfinsa ne. Ba wanda yake son mutuwa. To kai kuma musiba ta same ka kana kiransa. Kai da shi waye wani zama cikin musiba? Kai ne. Dan shi bai san kana yi ba. Yanzu masu kiran Husaini Husaini nan misali, bari mu yi misali da su. Dan su ne suke kusa da mu. Wataƙila ma suna jin me muke faɗa yanzu. Husaini ya je Karbala. Da sunan za a yi masa mubaya'a. Suka yi masa abin da mayaƙa suke cewa ambush. Yadda suka cire kansa, suka raba kan da abin nan, suka tsire kan a mashi. Bai iya kare kansa ba. Kai kuma kana bagidaje. Musiba ta same ka kana kiransa, waye ma wani abu. Kana jin da yana iyawa da biyo kansa ba. Da ya hana a cire kansa a Karbala. Ko kuna ga ba a yi wannan ba, an yi. To wannan, ala sabilil misal, muka kawo wannan bayani. To kaga mai kiransa ya fi shi zama cikin bala'i. Sannan kuma inda za ka gane shi ɗin ba zai iya ma komai ba don ba Allah ba ne ba. Kai ma don an ganka jahili ne, shi yasa aka ɗora ka akan wannan system. Saboda an rena maka hankali, an ganka dunkurki, dead body, ba kada amfani suratun mumassalatun bil ain. Shi yasa aka ɗora ka akan wannan business ɗin, dan business ne. Aka ɗora ka a wannan business, kai kuma kana ganin addini kake. Saboda haka Allah ya ce, allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun sadaqallahu alazim. To su masu imani in musiba ta same su, to ba sa kiran sunan wani, kowa ne ne shi, kuma ko danwa wanda suke kira Allah ne. To saboda haka ya ku musulmi, idan musiba ta faru Allah ake kira. Wannan kalimar da zaka kira wani din, to shine abin da Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yace, min al aqwal wal a'mal al zahira wal batina, ibada ne. To amma ibadan nan in ka kira Allah to kayi ibada, in ka kira wani wanda Allah ya halitta kayi shirka. Ko wane ne shi wannan mutumin, kuma ko da uban waye ya haife shi, wallahi in ka kira shi kayi shirka. Don haka ba a kiran mala'ika, ba a kiran annabi, ba a kiran wani waliyi in an shiga musiba. Wanda ake kira Allah da ya halicci mala'ikan, wanda ake kira Allah da ya halicci waliyin, wanda ake kira Allah da ya halicci annabin, shi ake kira. Domin shi ne zai iya fitar da kai tudun mun tsira.
amma in kaje ka kira wani na dai ba za ka samu biyan bukata ba sannan kai committing din kanka tsakanin ka da Ubangiji in ka yadda ka kuskura ka tafi lahira a wannan hali babu abin da zai hana ka shiga wuta sai dai mutuwa Allah ka ba mu dacewa to shine malam yake cewa suna yin shirkan nan fi ibadatihim a cikin ibadodin su ma Allah ta'ala kuma tare da Allah suna haɗi kenan ko wanda suke kiransa tare da Allah din nan ma la ya khaluqu shay'an wanda shi da dai bai halicci komai ba ko kiya shi bai taba yi ba ko san a halitta yace mafi kankanta kiya shi to bai taba halitta kiya shi ba wa hum wa huwa makhluqum alhali shi ma karan kansa makhluqi ne talitta shi akai wal makhluq shi ko wanda aka talitta la yakuna sharikan lil khaliqi bai zamowa sharikan lil khaliqi abokin tarayya wa wanda yayi halitta shi wanda aka halitte shi babu yadda za a yi zama abokin tarayyan Allah bil ibadati a cikin ibada allati khalaqahum laha wanda Allah din nan ya halicci mutane din domin su yi masa ibada din wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu Qur'ani yana cewa ban halicci jinsi na mutane da aljanu ba ko kuma ban halicci jinsi na aljanu da mutane ba illa liya'budun sai dan su dayanta ni da bauta wa bayyana annahum kuma Allah ya bayyana cewa lallai su masu kiran wani Allah ba Allah din nan ba to wayanda ake kiran la yastati'una lahum nasara ba za su iya taimaka musu ba ba su iya taimaka musu da duk wani abin da suke nema na taimako ba su iya ba shakuru manka ba ma su taimaka musu su masu kiran ba su karan kansu da ake kira malam yace wala anfusahum yansuru su karin kansu ba za su iya taimakon kansu ba to mutumin da bai iya ya taimaki kansa ba yau zai taimaka maka zai wahala shi yasa Bahaushe yake cewa duk mutumin da yace zai baka riga ka kalli tawayensa duk mutumin da yace zai baka riga kalli tawayensa fa kaifa yushrikuna bi tunda ko haka ne dan menene suke yin tarayya da Allah da wanda man la yastati'u nasra abidihi wanda bai iya taimakawa mai bautata masa mai masa bautan bai iya taimakon sa wala nasara nafsuhu shi ma karan kansa bai iya taimaka ma kansa to dan me zaka je kana bata lokacin ka banza gashi kuwa da zarar kai numfashi daga cikin numfashin da Allah madaukakin sarki ya sanya maka za ka yi duk sanda kai numfashi in ya fita ya tafi kenan karam duk sanda kai numfashi ya tafi kenan ba zai dawo ba wani ne zai sake fitowa daga cikin numfashin da aka lissafta maka za ka yi a wannan takarda da mala'ika ya rubuta a lokacin da kake digon mani a cikin cikin gyatin makka ka canza ka zama gudan jini a cikin cikin gyatin makka ka canza ka zama gudan tsoka a cikin cikin gyatin makka kwana 40-40 aka yi modernizing din halittarka irin ta mutum sai aka ce wa mala'ika ya busa maka rai yayi aikinsa ya busa ran nan to farar ta fari sai aka ce ya rubuta kalmomi guda hudu a kanka wanda wannan rubutu an yi a kaina ni mai muku maganar sannan duk wani wanda yake wannan guri a zanne ko yake jin a ko'ina yake shi ma an yi wannan rubutun a kansa na farko bi katibi rizqihi arzikinka arzikinsa da zai samu daga lokacin da ya zo duniya har izuwa lokacin da zai koma ga Allah a matsayin wanda ya mutu to an riga an rubuta
wallahi babu wanda zai zo duniya ya koma ga Allah sai Allah ya cika masa arzikin sa. Babu wanda zai zo duniya ya gama rayuwar sa ya koma ga Allah sai Allah ya cika masa arzikin sa da aka rubuta dinnan, wallahi sai ka samu. Wani makiyinka ne ma abokin gaba zai zo kawo abin ya baka. Ba ku ji wani adibi ba a Bauchi, wani mai waƙan Hausa yana cewa in Allah ya nufa a baka, in ya ƙaddara za ka samu maƙiyi ma sai ya baka kyauta. Haka na ji yana cewa mutumin nan, wani mutumin Bauchi ne. To kaga kenan, ashe arzikin da Allah ya rubuta maka za ka samu, wallahi ko ana mazuru ana shaku sai ka samu. Shi yasa Shehul Islam Hassan al-Basri rahimahullah da ya zo magana akan yaƙini, sai ya ce al-yaƙinu arba'atu ashiya, yaƙini abubuwa ne hudu. Na farko muhalli shahid, ya ce alimtu anna riziki la ya'khudhuhu ghairi fatma anna qalbi, ya ce arzikina ni Hassan al-Basri, arzikina wanda Allah ya rubuta zan samu. Wannan rubutun da aka yi kana cikin mahaifa na arzikin ka din nan, bi katibi rizqi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin kalmomi hudu din nan za a rubuta maka arzikin ka. To shine malam Hassan al-Basri yake cewa alimtu anna rizqi la ya'khudhuhu ghairi fatma anna qalbi, yace na sani arzikina ni malam Hassan al-Basri wanda aka rubuta mini zan samu a duniya. To wani wanda ba ni ba ba zai je gurin Allah ya karbo ba, Allah ya bashi ba. Kun gano gurin nan? Shi ya riga totally ya san cewa nasa arziki wani ba zai je Allah ya bashi ba. Ya ce to bari mu ɗauki arzikin malam Amru sai mu baiwa malam Zaidu, Allah baya wannan. Kenan ashe duk wanda ka gan shi da arziki nashi ne, ba naka bane ba, ba naka Allah ya bashi ba, naka ne. Ba naka Allah ya ɗauka ya bashi ba, nasa ne. Ma'ana to dan me zaka damu? Dan haka malam Hassan al-Basri ya ce fatma anna qalbi, sai zuciyata ta natsu, na samu peace of mind. Bai ɗaga hankalinsa ba, tension kuma ba zai hau ba. To kun ga rashin sanin waɗannan abubuwa shi yake kawo muke jin haushin juna. Da kaga mutum ya canza hula, sai kaga kana kallonsa sosai, sai ka kalle shi sosai. Jiya da na sako wani ado jiya nan ma da na fito, billahi allazi ina kallon wani sai dai kalle ni sosai. Wani attajiri ne, wallahi sai dai kalle ni sosai. To wani kallo me yasa ya kalle ni sosai? Allah ga tuma yanzu tunaninsa ina na samu, ya manta da arraziku. Ba haka bane ba? An riga an rubuta zan sa, wallahi sai na sa, ko ana muzuru ana shahu. Kai din ba za ka sa ba, dan me dan ba naka bane ba, shi ma ba zai sa ba, dan me dan ba nasa bane ba. Sai gashi a jikin ustaz. Ba haka bane ba? To wannan yana daga cikin abin da aka rubuta din nan. In ka gan shi da mota nasa ne, ba naka bane ba, dan me za ka jawo shi? In ka ga ya gina gida nasa ne, ba naka bane ba, arzikinsa ne shi, Allah ya baiwa. To rashin sanin wannan shi yake kawo aje a attacking din mutum, a ce ya kawo abin da ya mallaka, shi yake kawo kidnapping, aje a yi kidnapping din wani a ce sai an kawo miliyan kaza.
din rashin yadda da arzikin da Allah ya rubuta maka ne. Ke yasa za ka ga mutum ana masa jiniya kai kuma kana jin haushi. An riga an rubuta za a yi masa jiniyar. To wannan shine abubuwa guda hudu da aka rubuta wa dan adam kuma baya barin duniya, wallahi sai Allah ya cika masa wannan arziki din. Annabi sallallahu alaihi wasallama na cewa Ruhul Qudus shine mala'ika Jibril alaihi salam yace yayi busa fi rawi a cikin zuciyata, a cikin rayina, cewa babu yarun dan adam da zai zo duniya ya koma ga Allah hatta tastakmiran rizqahu, har sai an cika masa arzikin sa. Kenan sai ka ga mutum yin arzikin sa sai ka mutu. In haihuwa ne arzikin sai ka fi ya yi gaba kai ta jima'in ba ta daukan juna, da ta fita gidanka je ta aure wani sai ta haihu, kai naka arzikin ya tsaya daga nan. In gani ne yana da limit, an riga an kididdige ganin da za ka yi da zarar lokaci ya sai a janye ganin. Wata rana a wannan gwamnati mun je rantsar da gwamna, kun san abin da ya bani mamaki, shi gwamna na da, wallahi ana rantsar da sabo sai aka janye jami'an tsaron da suke bayansa. Shi kenan ya zama karabaci. An janye, ba za a sake masa jiniya ba har duniya ta tashi. Jiniyar sai ta koma ga sabon da aka rantsar, shi ya fita da jiniya wallahi. Wannan kuma sai ya fita gurin salin alin. Ya cinye arzikinsa Allah ga ta wannan. Jiniyar tana daga cikin arzikinsa, to wannan za a yi masa ya kare. Wallahi ba za a sake masa jiniya ba. Sai dai in yana da wani rabon a gaba ya zama shugaban kasa sai a masa jiya. Ba haka ba ne ba. To saboda haka da gani da ji da duk wani abin da kake tinkaho da shi in ya riga ya kare an rubuta yana da adadi. Da ya kare sai ka zama gurgu. Sai a ce ai baya iya tafiya. Tafiyar ta kare. In ji ne a cire jin ya kare. In gani ne a cire ganin. Wallahi in abinci ne ma sai ga ga kada rai, amma ba za ka yi cin abinci ba. Duk abin da ya shiga bakinka za ka harara, ba zai shiga ba, ba naka ba ne. Abincin ya kare. To tun da waɗannan abubuwa sun kare, me ake jira? Ajali. Shi kuma da zarar ya zo a ranar ba za ka kwana ba, tafiya za ka yi. To wannan shi ne abin da ya sa musulunci ya zo da tauhidi. A nuna maka Allah shi yake yin komai ba mutum ba. Yanzu ni da shugaban ƙasa ne. Wannan faɗace-faɗace ne kuga ana yi, irin su zamfara, irin su ina ne, irin su ina ne, irin su ina ne ɗin. Wallahi ba zan tura soja ko ɗaya a gurin ba. Cikin gari zan zo tsakanin masu sallah da arna, waɗanda ba sa sallah. Duk mutumin da yake tsubo zan kama shi, shi yake sa ake yi. Bokaye, wallahi ba za su kai labari ba a gwamnati na amma. Kun gane? Waɗannan virus ne a cikin al'umma, matuƙar suna cikin ƙasa, ƙasa ba za ta zanna lafiya ba. Ba ku yarda ba. Duk wani ta'addanci su suke sa a yi. In ba irin waɗannan mutane, ba za ka ji an ce mutum ya ɓata ba, an sace yaro, ko an je an yanzu wani ba an kama wani ba a garin nan kwanan nan. Sun cire idon wani yaro, sun yi abin nan, kace wani ne ya ce su kawo zai ba su kaza. To me za a yi da idon? Kaga ashe wani ya ce a je a samu idon. To in ba wannan mutumin kana jin za a samu irin waɗannan mutanen?
to kaga ummul aba'isin kasa ta gagara zaman lafiya duk kasar da aka bar bokaye da malaman tsubbu da masu duba suna cin karansu babu babbaka babu ranar da kasar nan za ta zanna lafiya domin duk wani barawo yana da wani malamin da ya dogara da shi duk wani mai aikata ta asa a kasa yana da wani wanda ya gidda da shi in yace ka tsallaka ba zai tsallaka ba na ba ku labarin wani boka a kasar Ibra wallahi Ibra mutane ne masu san Allah masu san addini sai dai musuluncin da aka kai musu kuma mummunan aka kai musu dan bauchi ne suke sha'anin su a gurin gashi babban mutum a kasa ya zo garin su ya je gida wajen wani boka sai bokan yana kallon sa ba sai ya ce masa yau zaka mutu yau zaka mutu a mutuwa ce kware da gaske yau mutuwa zaka yi shi kuma dan duniya ne bai so ya mutu sai ya tambaye bokan akwai wani abin da za a yi ya ce to ka je ka kawo bakin kare bakin kare ya je ya kawo bakin kare sai ce to ni ko ina zan samu bakin kare sai ce bari in je in kawo bakin saniya ko rago sai ce a'a kare za ka kawo to yana cikin jimamin ina zai samu kare baki sai bokan ya shiga daki ba a yi minti biyu da shigansa ba sai ji rigim wani abu ya fada kasa shi kuma yana falo yana tunanin ina zai samu kare baki shikenan sai mai yi wa bokan hidima ya shigo to shi yana da permission din shiga dakin boka dan khadiminsa ne yana shiga sai ga boka idan a can kafa a can hannun a can dan banzan ya mutu sai ya fito a guje yana ihu shi ma wanda yake zannan yace to kafa me naci ban baki ba ya san abin da ya koro wancan daga cikin dakin yana ihu in ya shigo falo ba zai bashi ba sai bi bayan sa shi ma suka fice boka ya mutu ya mutu to kaga da ya san zai mutu ba zai ga wani zai mutu ba kaga abin da ya ga masa gaskiya ne ƙarya ya masa menene ya tabbatar da ƙarya mutumin da ya je ya zanna gashi babban mutum kuma ana girmama shi a ƙasa da zan faɗi sunan sa za a samu wanda ya san shi a Najeriya sai aka kwana bai mutu ba ya sake kwana bai mutu ba aka yi kwana uku bai mutu ba ya ce to boka ƙarya ne ya ce in Allah ya da a rayuwa kuwa ba zai sake zuwa gidan boka ba kaga shi ya ga aya wala kadra amin ayati rabbihil kubra ya ga babban aya to saboda haka inda gwamnati za ta natsu wallahi in tana so a daina ta'addanci a ƙasa duk inda boka yake a je a kama shi a daure duk inda malamin tsubbo yake a kamo shi a raba shi daga cikin al'umma duk inda wani mai duba yake a kamo shi su suke sa ake ta'addanci su za su ce a je a kawo idon mutum ko a kawo jinjiri ko a kawo kaza ko a je a yi luwaɗi ko a yi kaza ko a yi kaza ko a yi kaza su suke sa ake domin duk mutumin da aka kama dubunsa ta cika aka kama shi in zahira shi sai ya baka labari yanzu kwanakin baya a wajen birnin gwari da aka kama masu sace mutane ba sun ce suna da malamin su a cikin gari ba bokansu ne ba malami ba kasan shi boka a kasan nan malami ake ce masa to kaga ire-iren irin waɗannan mutane in akwai su to ƙasa ba za ta zanna lafiya ba yanzu duk inda suke zanne cikin tsari suke zaman lafiya to ka je ka duba ba irin waɗannan miyagun mutanen a cikinsu su ne ummul aba'isin insecurity da ake wallahi su ne idan gwamnati ta yi maganin waɗannan mutanen wallahi ko ina za a zanna lafiya in kaga ana rikici tsakanin mata da miji ba zaman lafiya to akwai gudunmawarsu a ciki ka je ka bincika
duk inda wani abu na rashin ya kamata yake faruwa kai ko sa garin nan
na kansu ne.
daga ƙarshe a mutu a bar shi sai mutum ya zama abin zargi Allah ya kare to saboda haka ya ku jama'ar musulmi ku kula da wannan shi yasa malamin yake cewa fa kafa bi hadhihi al-ayat burhanan ala butlani da'wati ghayrillahi ka'inan man kana saboda haka ya isa waɗannan ayoyi sun isa su zama burhan hujjoji dalilai akan me ala butlani da'wati ghayrillahi wajen bata kiran wani Allah ba Allah ba ka'inan man kana wanda za a kira din nan ta yadda duk ya kasance daga cikin kasantattu fa in kana nabiyan idan ya kasance annabi ne wanda za a kira aw saliha ko wani salihin bawa to ku sani fa qad sharafahu Allah ta'ala bi ikhlasil ibadati lahu to shi ma Allah ya girmama shi shi wannan annabin ko salihin bawa din Allah ya girmama shi ya daukaka darajarsa bi ikhlasil ibadati lillah da ya tsarkake bautawa Allah shi karan kansa an ce tsarkake ibada ga Allah wa ma umiru illa liya'budullaha ilahan wahida ba umurce su da komai ba face dayan ta Allah da bauta wanda Allah nan shine ɗaya abun bauta wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ddin haka Allah ya ce su mutane ba a umurce su da komai ba face tsarkake addini wa Allah kenan a samu ikhlasi yin ibada saboda Allah ba dan wani Allah ba duk ibadar da kai ta dan wani Allah kai aikin banza Allah ba zai baka ladan ba sai an je kiyama Allah ya saukake to shine malam yake cewa anan warida abihi rabban wa ma'buda da kuma yadda da ubangijin cewa a matsayin shine ubangiji kuma abun bauta shine ubangijinka kuma shi zaka bautatawa ka yadda da wannan to fa kaifa yajuzu an yaj'al al-abidi ma'budan ta yaya kuke ganin zai halatta a sanya al-abid wanda aka sa shi bauta ya zanto ma'budan ya zan abun bauta ta yaya zai haka ya faru ma tawjihi al-khitabu ilayhi bin nahyi tare da an fuskantar da magana din zuwa gare shi bin nahyi da hani an aza shi daga wannan shirka an hana shi yayi wannan shirka din kama qala ta'ala kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce wala tad'u ma'allahi ilahan akhar la ilaha illa hu kullu shay'in halikun illa wajha له الحكم واليه ترجعون صدق الله العظيم سوره القصص ايه 88 ها لوكاجي تو الحمد لله لا انا ان منذ next week ان شاء الله زام تش انا شافي 188 mun san muna aiki ne da lokaci kuma alwaqtu kasayfi fa illam taqta'ahu yaqta'uka haka malaman larabci suke cewa shi lokaci kamar takobi yake in baka yanke shi ba shi zai yanke ka to za mu yi masa da'a mu tsaya anan in Allah ya kai mu wani sati in mun zo za mu dora abinda muka faɗa daidai wannan muwafaka ne daga Allah Allah ka ba mu ladan baki daya inna muka yi kuskure to wanda ya dace yayi kuskuren ne yayi Allah ka yafe mana ba da niyya bane ba gajiyawa ce irin ta dan adam Allah ka gafarta wa mamatan mu da zo mun yi jana'izan baruman fika Alhaji Adamu Abubakar Waziri wanda aka fi sani da Alhaji Adamu Masifa ya rasu an yi jana'izan sa yau karfe 11 na safe muna roƙon Allah madaukakin sarki ya hada ransa da gafara mutumin nan dattijo ne kuma duk inda dattijo yake kai ya kai ni na san dattakunsa shi yasa nake masa addu'a Allah ka yafe masa kurakuransa Allah ka hada ransa da gafara akwai Haruna malam Haruna
shi ma shekaran jiya muka yi jana'izarsa direban sarkin kokore shi ma mutumin kirki dattijan Allah ka gafarta masa Allah ka yafe masa kurakuransa Allah ka ba iyalansa haƙurin rabuwa da su mu kuma da muke raye to duk sanda ajalin mu zai zo Allah ka azurta mu da cikawa da imani shine abin da muke bukata duk abin da zaka samu a duniya in ka rasa aljanna a lahira kai hasara to Allah ka gafarta mana baki daya kuma Allah ka gafarta musu suma Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya Allah ka zannan da mu lafiya halin da wayancan jihohi na yammacin nan arewaci suke Allah ka kawo musu zaman lafiya na har abada Allah ka taimake su jihohin Katsina Zamfara Sokoto da wani bangare na Kebbi da Niger ya Allah suna cikin wani hali kullum in ka bude rediyo labarin da zaka ji akan su ba dadi Allah ka taimake su Allah ka taimake su Allah ka dafa musu Allah ka kawo musu sauki Allah ka kawo musu sauki Allah ka kawo mana sauki Allah ka karbi addu'an addu'o'in nan da muke musu Allah ka karba wajen Sultan Sa'ad Abubakar ya zo masaukin mu a Makka a 2014 muna tsakiyar Boko Haram a lokacin a cikin jawabin sa sai ce mana mutanen Yobe da Borno ku gode wa Allah ƴan Najeriya suna son yace domin duk inda ya kai ziyara ku ake yi wa addu'a halin da kuka shiga to mu ma muna son su mu ma mu musu addu'a domin addu'an da suka yi mana Allah ya karba dai yanzu muna zaman lafiya to yanzu ma mu musu addu'an Allah ya zannan da su lafiya dama wani wasan kwaikwayo ne aka shirya fadilatu sheikh Muhammad Saniya Haya Jingiri ya faɗa in kun manta bari mu tuna muku lokacin da ake yi musu kamun kaza kuku a Jos yake cewa ƴan Najeriya ku yi hankali wannan abin shiryayye ne an shirya yadda za a gudanar in sun gama da mu kanku za su zo wallahi kwatsam sai ga Boko Haram Borno da Yobe kwatsam sai ga shi kuma ya faru aka faro daga jihar Kaduna ta Nosa ta yi Katsina ta Nosa ta yi Zamfara ta Nosa ta yi Sokoto ta Karkato wani bangare na Kebbi sai ta karkata Niger Allah ya isa duk waɗanda suka tsaron Allah ka isa mana a kansu Allah ka taimake mu Allah ka ba su lafiya Allah ka zannar da su lafiya Allah ka kawo kwanciyar hankali a irin waɗannan gurare mu kuma Allah ka ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين اللهم لك أسلمنا وبك آمنا وإليك أنبنا وعليك توكلنا فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين سبحان الله وبحمدي عدد خلقي ورضا نفسي وزنة عرشي ومداد كلماتي سبحان من رفع السماء بلا أمد سبحان من بسط الأرض ومهد سبحان ربنا جل وعلا لا نوصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفرة والملحدين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين وانصر عبادك الموحدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين اللهم آمنا في أوطاننا اللهم آمنا في أوطاننا اللهم آمنا في أوطاننا واصل واحفظ أئمتنا وولاة أمورنا اللهم وفق المسلمين كاتبة إلى ما تحب وترضى اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وألف بين قلوبهم وهديهم سبل السلام وجنبهم الفواحش والفتن
ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك الأولى أن تصل أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصل أحوالهم، اللهم أصل أحوالهم، اللهم أصل أحوالهم، واركس أشعارهم، واجمع قلوبهم على كتابك وسنة نبيك صلى الله عليه وسلم. وصلي اللهم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.